Hanyoyi guda biyu da zaka iya ƙara girma, tsayi da kaurin azzakarinka cikin sauki ba tare da shan wani magani ba. Tabbas da gaske zai ƙara cikin kankanin lokaci in har kayi abubuwan nan yadda zamu bayyana. Idan kana shan wani magani don ƙara girman azzakarinka, kana asarar kuɗinka ne kawai da kuma illata lafiyarka. Domin ko masana kimiyya sun tabbatar da babu wani magani da yake ƙara girman azzakari har zuwa yanzu da aka samar. Amma sun gamsu da cewa waɗannan hanyoyi guda biyu za su iya taimakawa wajen ƙara girman azzakari. Kuma in dai an yi su bisa ƙa'ida ba su da wata illa da za su yi ma. Da farko kafin ka fara yin ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu ya kamata ka kiyaye abubuwa uku nan. Na farko, ka daina saka gajeren wando wanda yake matse gabanka. Na biyu, in kana shan sigari ko kayan maye ka yi kokarin dainawa. Na ƙarshe, ka daina cin abinci mara kyau ga lafiya. Kafin ka fara muna so ka samu tef ka auna zagaye da kuma tsayin azzakarinka a centimeters ka rubuta ka ajiye. Kar ka ƙara aunawa sai bayan kwana 30 kana yin ɗaya daga cikin abubuwan nan. A sannan muna so ka zo gaya mana a comment da centimeters nawa girman azzakarinka da kaurin sai ya ƙaru. Na ɗaya, yin training ko motsa jikin azzakari wanda a turanci ake kiransa jirkin. Idan zaka yi shi zaka fara wanke hannayenka da sabulu da ruwa mai kyau. Sai ka samu towel ka jika shi da ruwan ɗumi ka naɗe azzakarinka da shi na tsawon minti 2. Bayan nan sai ka samu mai kamar basilin ka shafa sosai a hannunka yadda zai laushi. Ka tayar da gabanka sannan ka haɗa babban ɗan yatsanka da na gefen sa yadda zai baka samfurin round kamar haka. Ka zira a gabanka yadda zai matse shi. Sai ka dinga turo da shi da ƙarshe zuwa dab da kan kaciyarka. Kar ka dinga ƙarasa da shi kan kaciyar taka. Ka dinga maimaita hakan amma kar ka dinga tura da sauri, a hankali ake turawa kamar da yadda ake tatsar nonon saniya. Zaka dinga yin hakan na tsawon minti 2 ko 3 sau ɗaya a rana, da daddare ko da safe, har zuwa ranar da gaban ka ya girman da kake ganin ya ishe ka haka. Sannan yayin da kake yin exercise din, idan ka je na niyyar zama kamar yin istimna'i, ma'ana ka ji kana kokarin kawowa, to ka dakatar da yin sa na dan wasu sakanni kafin ka ci gaba. Sannan kar ka rinka yin sa da sauri domin shine zai sa ya koma kamar istimna'i. Bayan wasu kwanaki da fara yin wannan exercise din, idan ka ji gaban ka yana yi ma zafi ko wani abu makamancin haka, to kai gaggawar dakatarwa ka kuma nemi ganin likitanka. Amma mun san ba matsala. Ni na fara wannan exercise din wata 5 da suka wuce baya, kuma ina farin ciki da ƙarin girma da nake samu a azzakari na. Kai ma ya kamata ka fara. Sai dai kai tunanin zaka samu ƙarin girma da yawa cikin kwanaki kaɗan, amma in dai kai sama da wata ɗaya kana yi, tabbas zaka sha mamaki. Amma abokina, yanzu me zai hana ka fara bamu mamakin ta hanyar yi mana like din bidiyon nan da subscribe. Hanya ta biyu ita ce yin amfani da vacuum, wani abu da suke kira famfon buga iska na azzakari. Yanayin sa kamar siririn flax yake, da akwai wanda ake mai caji, akwai kuma wanda ake buga shi da hannu kamar yadda ake buga famfon buga iskar tayar keke. Yadda ake amfani da shi, zaka shafa masa mai sai ka rufe azzakarinka da shi na kamar minti 2. Zai tayar ma da gaban ka nan take. Sai ka amfani da wani abu da ke zuwa tare da shi kamar zobe, ka matse gaban ka da shi na tsawon minti 5, sai ka cire. Babban amfanin sa shine yana saurin tayar da gaba, komai mutuwar gaban ka ko rashin tashin sa, in kai amfani da shi zai tayar ma da shi cikin kankanin lokaci. Sannan yana ƙara girman azzakari sosai. Kuɗin sa a naira yana kaiwa 10,000 zuwa sama, ya danganta da wanda kake so. Zaka iya siyan sa a Jumia, Konga ko Amazon. Akwai cikakken bayanin yadda duk zaka yi amfani da shi in ka siya. Wani abokina na amfani da shi kuma bai taba samun wata matsala da shi ba ko kaɗan. Sabida haka is risk free, zaka iya gwadawa. Hanyoyi biyun kenan. In kana da aure, kalli bidiyoyin nan yanzu, za su yi ma amfani sosai. Idan kuma kai saurayi ne, ka kalli wannan ko kuma ka kalli wannan. A ƙarshe, ya kamata mu zama masu godewa Allah kan yadda ya halittar mu. Kar mu yi wani abu da zai zarce ka'ida wajen kokarin canja halittar mu. Dan Allah, kai mana like din bidiyon nan da subscribe. Ka taba alamar ƙararrawa don a sanar da kai in mun ɗora sabon bidiyo da muke ɗorawa duk ranar Juma'a. Dan Allah, kai share ga abokanka. In kana da tambaya, ka rubuta mana a comment. Bisalam.